Ha wani ragi wai mai maki a nan ne kai bari cin mai kawai. Ya aka yi ne yake a nan gurin. Gane za ka je ka samu dan me a cikin ka ban wayannan lurin uwa ka. Me a cikin ka? Gane ne kai lurin uwa ka na ciwon lurin uwa ka. Sorry, sir. You don't know you do expensive. Sorry, sir. Are you trying? Ta yi nama dan durin uwa, na ci waya dan durin uwa. Ki wuka kina min rana fa tunda an ce ba mu da aikin yi, wanda mu koma sahara su ba ku koya. Daga ina kace? An ga daga ina nake ba daga Islamiya nake ba aljihunka. Fikiu ne wallahi. Fikiu a ta ku ne. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Where you are mad. Sorry, sir. You talk to this. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Kai, zo ka anshe wayanka. Kai, zo ka anshe wayanka. Kai. Ji? Da mu sune ɗan kwacen nan fa. Come here. Sorry, sir. Ka gan shi? Sorry, sir. Askin banza ma. Kawo mai aski da marmaran nan, kawo mai aski. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Ina ka biyo? Kai na kai biyo. Ina ka biyo? Sai ne ko ta sama. Dallan kwado, tafi da dallan kwado. Bana. Tafi da dallan kwado. Sorry, sir. Allah ya sana.